Ilimi shine sinadarin zaman rayuwar duniya. A don haka ne ma Katagum College of Health Science and Technology, makarantar aikin kula da lafiya, kana makaranta mai asibitin kula da lafiyar bil'adama. Muna nan a lamba 1046 akan hanyar anguwar Sarki Abdulkadir, daura da First Bank, gab da hanyar da za ta kai ka har Maiduguri a tsohon Royal Hotel da ke cikin garin Azare. Wannan makaranta na sanar da daukacin al'umma cewa tana ci gaba da sayar da fom na shekarar 2021 karkashin 2022 domin samun damar shiga wannan makaranta. Katagum College of Health Science and Technology na da bangarori na karatu da dama. Kana a cikin wannan makaranta akwai bangaren asibiti mai dauke da kwararrun likitoci domin kula da lafiyar al'umma. Haka zalika kowane ɗalibi na da damar samun horo a cikin wannan asibiti. Katagum College of Health Science and Technology ta shirya tsaf domin ba kowane ɗalibi ilimi mai inganci. Ko kuma a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 08004016460 ko 08032948557 sai kun zo.